ma'ana matsayin da ke tsakanin wani dan aljannan da ɗaya dan uwansa da ke sama da shi a benen sama kamar matsayin da ke tsakanin mu na ƙasa da tauraron da ke sararin samaniya. Kaga ta zama ba kankanuwa bace ba, wanda yana aljanna wanda yana aljanna, amma ga bambancin da ke tsakanin su saboda bambancin ikhlasi, bambancin aiki, bambancin tsayawa akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bambancin adalci, bambancin sanin ya kamata da gaskiya da kuma riƙon amana. Saboda abin da ke tsakanin su na bambance-bambancen aiki inji manzon Allah, sai sahabbai suka ce tilka manazilul anbiya la yabluha ghayruhum. Yo ai wancan wanda kace tsakanin su da sauran kamar tsakanin mu da tauraro matsayi kenan na annabawa, wanda wani daya daga cikin mutane ɗaiɗaikun jama'an da ba annabawa ba za su kai wannan matsayin ba. Sai manzon Allah ce ko alama ba haka bane ba. wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda yana ke hannunsa, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Wannan matsayi ne na waɗansu mutanen da sun yi imani da Allah kuma sun gaskata manzanni, sun yi aiki suka kai wannan matsayin, amma matsayin annaba kuma na sama da wannan kenan. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuto shi a cikin